A yau ne wasu ke farin ciki, wasu na baƙin ciki, dalilin babu abin sawa a ciki, kuma a haka ake murnar samun 'yanci? To wai ina 'yancin yake? Abinda ilimi ma ba a sanin ya yake? Son kai da cutarwa duk so ake, suna can suna shagalin samun 'yanci. A ƙasa irin wannan da yunwa, yara suna gararan basata ta yi yawa, ana yin kukan talauci da cutuwa, manyan kuma gida ne na daula saboda suna da 'yanci. Wai murnar me suke yi ne? Ta sata ko kuwa ta fyaɗen ne? Safarar yara ko na manyan ne? A haka ake so mu yi annashuwar 'yanci? Ni fa tunanina wani tsalle yake yi, 'yan mata da samarin duka shagalin suke yi, har da rawa da ihu, duka haka suke yi, har yanzu fa we are independent, kuma kuke murnar samun 'yanci? Da shugabannin duka za su sauya, 'yan ƙasar ma da za su sauya, mutanen nan duka za su yi dariya, su yi farin ciki na haƙiƙa kuma na tabbacin samun 'yanci.